inda aka kwana dangane da gasar da fitaccen mawaƙin nan wato Dauda kahutu Rarara ya saka ja gaba shine gaba. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo don jin inda aka kwana dangane da wannan gasar. Idan wannan ne zuwanka karo na farko izuwa wannan tasha to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyin mu da zaran mun dora. Tashar farfajiyar gida tasha ce da ke kawo muku al'amura da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma al'amura da suka shafi mawaƙan ƙasar Hausa. Tuni dai wasu suka fara yin ƙorafi ga fitaccen mawaƙin wato Dauda kahutu Rarara dangane da rashin tantancewa game da bayar da kyauta ga waɗanda suka samu nasara a cikin gasar. Sai dai wani daga cikin makusanta shi Raran wato Aisha Umaira ta magantu dangane da wannan al'amari. Ta ce kasantuwar mutane da yawa ne suka shiga cikin gasar, akalla mutane sama da 1,600 shi ya janyo al'amarin ya ja lokaci zuwa war haka, amma suna dab da saka ranar da za su yi bikin ba da kyauta ga waɗanda suka samu nasara. Jarumar ta ƙara da cewa duk waɗanda suke cikin gasar su ƙara haƙuri, za su samu sanarwa nan ba da jimawa ba. To wannan kenan, kuma da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun batutuwa dangane da masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma al'amura da suka shafi ƙasar Hausa baki ɗaya.